suna ne take ranta kalbi na take ranta numfashi na sai da ita wallahi ni ina lalle wallahi ni ina kaunar ta. Ba dare kuma ba rana santa daga rabana hauwa'u ki zo gefe na zan baki dai furen kauna zan baki dai furen kauna. Hauwa'uta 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 da bazarki ne nake taka rawa da bazarki ne nake taka rawa. Zan taushe kunuwa na daga shirin da magauta na ba na ji ba na ganin nan tasirin su ba zai kuna tasirin su ba zai kuna. Na samo yarinya ta gari mai suna da a zahiri ni ma da ke nake alfahari tashi mata gidan su zara tashi mata gidan su zara. Hauwa'uta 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 da bazarki ne nake taka rawa da bazarki ne nake taka rawa. Sabida ni ina kaunar ta ke kaɗe tilbayya ta ni Yusufa mai kaunar ta. Allah ka mallaka mani ita Allah ka mallaka mani ita. Ranar bikinmu akwai hidima dan jawo da abokan manan nesa madannan kusa ma wallahi ba a cewa koma wallahi ba a cewa koma. Biki ne na manyan mata ga Aisha ga wasilata ga Karima ga ummata babbar yaya zaliwata babbar yaya zaliwata. Hauwa'uta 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 da bazarki ne nake taka rawa da bazarki ne nake taka rawa. Allah ina ta roƙonka Allah ka sanya albarka Hauwa'uta zo faka faka Allah ka sanya